Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da dawowa wannan channel ta Abba Tech and Crypto. Idan yau shine farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar like. A yau a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake providing liquidity a Bybit using leverage. Za ka yi providing liquidity ta hanyar amfani da leverage, kuma za ka haɗa da leverage. Wane ne liquidity provider? Kuma me yasa ake providing liquidity? Bari yanzu zan muku bayani dalla-dalla. Providing liquidity shine ka ba da kuɗi, ma'ana ka zuba kuɗi a pool. Menene pool? Idan aka ce pool, wajen liquidity kenan, inda za ka zuba kuɗi. Idan ka ba da kuɗin nan, kuɗinka kamar like staking, yana kama da staking. Shi providing liquidity yana kama da staking. Idan aka ce kamar ka sayi USDT ka haɗa da wani coin, in ka haɗa da wani coin, to duk wanda ya yi trading using a wannan coin ɗin, wannan fee da ake charges ɗinka, da ake charges ɗin shi, sorry, duk wani trading da za a yi, wannan fee ɗin da za a rinƙa charges, to ku liquidity providers, ku za a rinƙa raba wannan fee ɗin da aka charge wanda ya trading wannan coin ɗin. Duk coin ɗin da ka siya kai providing liquidity da shi, to wannan coin da kai providing liquidity da shi, duk wanda ya siya coin ɗin nan ko sai ya yi transfer, duk wani charges da aka mai, to ku da kuka yi providing liquidity a wannan blockchain na coin, to ku za a zo a raba wannan fee ɗin da aka charge shi. Kuma yana zuwa da percentage. Duk inda za ka je ka providing liquidity akwai APR. The higher the APR, the higher the reward. Kuma the more you provide, the more the amount of money you provide in liquidity pool, the more you earn. So shi liquidity provider zai zuba kuɗin shi a pool, in ya zo providing liquidity zai rinƙa samun wannan reward daga wannan trading da mutane suke yi a wannan token ɗin. Wannan shine bayani akan waye liquidity provider, kuma me yasa ake providing liquidity. Yauwa, da farko a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi providing liquidity a cikin Bybit Exchange. Ba wanda bai san Bybit ba. To da farko bayan ka shigo cikin Bybit ɗinka, abin da za ka zo ka yi shine za ka zo ka danna wajen da aka sa earn ɗin nan, Bybit earn. Bayan ka danna wajen nan, sai ka zo ka danna wajen. Bayan ka danna Bybit earn, yauwa, sai ka zo ka ƙara danna nan wajen gashi. Nan wajen za ka zo ka ƙara dannawa. Bayan ka danna shi, sai ka zo ka yi scrolling zuwa ƙasa. Sai ka zo ka zaɓi wannan liquidity mining. Lock asset to earn competitive yields. Nan za ka danna. Yauwa. Bayan ka danna nan wajen ya kawo ma haka. Abin da za ka yi a nan shine sai ka zo ka danna wajen nan. Gashi nan 24-hour APR ɗin nan. Za ka danna. Kamar haka. Yauwa. Abin da ya sa na danna wajen nan shine za a watso min coin da zan yi providing liquidity a kansu, suke da high APR kuma. Sai in zo in zaɓi misali na farkon nan. Gashi nan LTC/USDT. Zan yi amfani da LTC in haɗa shi da me? Da USDT wajen providing liquidity a liquidity mining na cikin Bybit Exchange. Sai in zo in danna kan shi. Yauwa. Bari muku bayani akan nan misali. Bayan ka danna wajen nan da na danna, nan gashi nan abin da za ka yi providing liquidity. Litecoin ne, LTC/USDT kenan. Ga kuma APR. Yauwa. Ga kuma liquidity kuɗin da aka zuba.
an zuba dala miliyan 94 da dala 760,753.80 USDT. Coin ɗin da wannan shine adadin kuɗin da mutane suka saka a 24 hours kenan fa. Wannan ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Wannan shine adadin kuɗaɗen mutane da suka saka. Suna expecting a ba su reward. Da me za a biya ka? Za a biya ka coin type yield. Gashi nan USDT. To bayan ka zo ka zaɓo wanda za ka yi da shi, sai mu danna add. Wajen nan add ɗin nan za ka danna. Yauwa bayan ka danna wajen add ɗin nan, yauwa misali. Yauwa gashi nan. A nan akwai hanyoyi guda uku da za ka yi providing liquidity a Bybit and ga coin gashi nan an rubuta ma an ce ma coin type. Za ka iya providing liquidity da USDT kaɗai. Ka zo ka yi staking USDT ɗinka. Za ka iya yi da LTC. Za ka iya haɗa LTC kuma plus USDT. Da wannan za ka haɗa da LTC da USDT za ka haɗa waje ɗaya sai ka providing liquidity kamar yadda ake yi a kan DEX da kamar PancakeSwap, Uniswap da dai sauransu. Wannan shine LP. Yauwa misali. Nan kuma an ce minimum da za ka iya fara da shi ne da USDT. Maximum kuma shine 30,000 USDT shine maximum. Da me? Da USDT za ka amfani kenan. Misali kenan. Nan kuma me? Yau misali. Nan kuma LTC inda shi za ka yi sai ka zo ka danna kan shi. Kuma danna kan LTC. To kaga shi za ka iya fara daga me? Guda ɗaya. LTC ɗaya kaɗai. Nan kuma shine inda na ce za ka haɗa da LTC da kuma me? Za ka haɗa da USDT sai ka haɗa soji da ka haɗa full kenan. Sai ka scroll misali za ka ce kai za ka zo ka yi na USDT sai ka danna amount sun ce minimum 50 USDT. To misali za ka ce za ka yi na 100 USDT. Da USDT is stable. Sai ka zo ka ce me? Sai ka zo karanta wannan summary ɗin. Gashi nan summary gashi nan a ƙasa. Ka zo karanta. Yau misali estimate price. Ana gaya ma estimate price yanzu na me? LTC shine yana farashin wani LTC yana 106 yana dala 106. Da nawa ka shiga estimate principal gashi nan ka shiga da me? Da 100 USDT. Estimate liquidity abinda ka saka a liquidity shine 100 USDT. Gashi nan kuma sun ce zero fee. Ga estimate API ɗinka gashi nan 18%. Kasan me za su sama 18% ɗin zan na muku dalili. Ga estimate yield ɗinka ga liquidation price. To menene amfanin providing liquidity a Bybit Full? Amfanin providing liquidity a Bybit Full shine leverage. Leverage abokina. Idan aka ce leverage ana nufin kasuwar Bybit ta ara ma wasu kuɗi da za ka shiga wannan pool ɗin ka samu me? Ka samu rewards. Misali kana da dala 100 kaɗai a cikin Bybit ɗinka to kuma kana so ka shiga da kuɗaɗe da yawa. To Bybit za ta ara ma daga dala 100 har zuwa dala 900 da wannan dala 100 taka da ka saka. Ta yaya? Sai ka zo ka ce misali yanzu ba gashi ne na zo na saka dala 100 nake son in fara da ita ba. To abin da zan yi anan shine in ina so in aro kuɗi daga Bybit ta ara min kuɗi in shiga wannan tsari na providing liquidity. To abin da zan yi shine zan zo in danna wajen times 2. Gashi zan iya zuwa times 3, times 4, times 5, times 6, times 6 abu times 7. Na ce times 1. In na danna misali to bari in haka. Yanzu misali times 1 me?
ai da in ka kula za ka ga na shiga da dala ɗari na shiga yana estimate principal kuɗina kenan. To yanzu kuma estimate liquidity saboda me na maido da yi times 2. To shine ta ara min cewa ta ara min dala 200 kenan zan shiga da dala 200 cikin wannan pool ɗin. Ga kuma APR ɗina ya ƙaru. Sai kuma in ƙara cewa me ina so a ƙara min dala 100 again. Kaga zan shiga da dala 300. A ƙara min dala 400 zan shiga dala 400. Gashi nan times 5 times 6 times 7. Kun ga yadda nake ƙaruwa kawai ina ɗan janyo shi ne. To yanzu kun gani da nake da dala 100 a account ɗina. Ina da dala 100 a account ɗina gashi nan estimate principal gashi. Ina da dala 100 a account ɗina estimate. Kuma yanzu me Bybit ta ara min dala 700 ta ce in shiga da shi nan. Gashi nan APR ɗina ya ƙaru. APR ɗina me ya ƙaru 126. Gashi. Yanzu ana maganar me zan rinƙa earning $10. Zan rinƙa earning $10 shine estimate ɗina. Yauwa. Idan kuma za ka yi removing bayan ka shiga misali ka shiga da dala ɗarinka dala 50 ka zo ka yi shiga da leverage ka shiga da dala 700. To abin da za ka yi misali za ka zo ka yi removing. Za ka zo ka cire kuɗinka ka koma da su spot ɗinka kai P2P. Abin da za ka yi shine za ka zo nan wajen da aka sa remove. Nan za ka zo ka danna bayan ka danna wajen remove ɗin nan. In ka danna wajen remove ɗin nan zai kawo ma inda za ka cire kuɗinka gashi nan. Ban da shi sun ce min add. To idan removing za ka yi to za ka zo nan wajen za su nuna ma alamar remove. Kana remove kenan kuɗinka ka fita kenan gaba ɗaya. Wannan shine bidiyon da ake providing liquidity a Bybit. Idan kana da tambaya ka rubuta mana a comment section. Idan yau shine farkon zuwan ka wannan channel ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar like. In dai hanyoyi ne na samun kuɗi a crypto to in sha Allahu za mu rinƙa ƙoƙari muna kawo muku sosai hanyoyin da za ku rinƙa samun kuɗi a crypto. Za mu nuna muku hanyoyin da za ku rinƙa samun kuɗi. Za mu yi iyayenmu domin kawo muku irin bidiyoyin nan na nuna muku wasu opportunity da suke cikin exchanges da yadda ake nemo signal da yadda ake duk dai yadda ya kamata. Mun gode da ziyartar wannan channel. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.